Abu ki wallahi shahararren dan pindin nan namu dadi yake ma TV yana nan zai fito mana da wani sabon shiri mai suna sanda zaka ga ka sira ta baka wallahi yake ma TV subscribe in baka hasara kuɗinka ingiji Allah dai ya kara basira wani kare na kullun sai an kunna mai shi sanda sanda ko wani biyo ni ka manta yana Aliyu da ka kashe Ramon Dallawa ha